ga imam abun fari. Salati ba iyaka a gurin sarkin ma'aika da iyalan annabinka, shurafa babba da tamka, duk makiyinku yana cikin haɗari. Sidi zakzaki nuru aini Ahmad Tijjani Gani, gaisuwa ga imam Kumaini, makafin daular Husaini, ba shakka maula ya tashi gari. Dan Fatima dan Imam Ali mazlumi ya ba shuhada Imam Hussein abun fari. Zan yaban jikar Rasulu ma'asumi dan Batulu, daya ne a cikin fitilu, daga kushiriya ta billu, sido kusan jika ga albashari. Murna kuma ga hawaye, lokaci daya sun ga manye, taya murna gun iyaye shi ne akasin hawaye, don haka yaushe zan wa muntazari. Dan Fatima dan Imam Ali mazlumi ya ba shuhada Imam Hussein abun fari. Haihuwarsa garin Madina a watan Sha'aban nufina, ranar 3 ikiwana, hijira na shekara 3 ko 4 ya zo ne cikin nazari. Uwa Talib min a'imma, dan Fatima ma'asuma, Sidi dan masu girma, gaishe ka abul a'imma, ya ga kan mahadiyin muntazari. Dan Fatima dan Imam Ali mazlumi ya ba shuhada Imam Hussein abun fari. An mai lakabi da sayyid, azzaki kuma ashahidu, maqatul ya as-sa'idu, alkunyarsa Abu Aliyu Abu Abdullah, sai ka gyara gari. Ga tawadu ga karamci, miskini ya kira shi, in ya bashi abinci zai ci, baya jin ya fi yanci, ga kyauta bai karya alkawari. Dan Fatima dan Imam Ali mazlumi ya ba shuhada Imam Hussein abun fari. Ya rayu da annabi na shekaru 6 a Madina, dan Abi Talib gwanina, jarumi ne dan gidan masana alamul izza Musa nazari. Jama'a kowa ya ji ni, manzo ya ce Husaini, daga shi yake yayi nuni, in ka sa shi fushi kamar ni ne, wannan maganar akwai hadari. Dan Fatima dan Imam Ali mazlumi ya ba shuhada Imam Hussein abun fari. Ga wasu ba zagi suka yi mashi ba, ba duka suka yi mashi ba, cire kayan dan uwan Mujtaba, daddatsa jikinsa su